بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe yau muna biyar ga watan Safar wata na biyu watannin Allah shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda zamu tattauna Allah ya mana jagora a ciki mun saba wannan lokaci muna tafsiri ne muna tarjuma a cikin alqur'ani mai girma wanda wancan satin ba mu yi karatu ba saboda halin da ƙasa take ciki shine kuma bayan abin da ya biyo baya na ƙarin farashi da tsadar rayuwa da hauhawa muka ce ya kamata mu tunatar da kawunan mu dangane da mafita shi sa muka sawa mawdu'in da zamu tattauna ina mafita ga halin da yake ciki shine abun mawdu'in da zamu tattauna kenan topic da zamu discussion akan shi kenan ina mafita ga halin da yake ciki kafin zanga zanga maluma suna ta wa'azi sai suka zanto abun zagi suka zanto abun gori suka zanto abun isgidi bayan an yi zanga zanga company ba ta fitar da kaya ba yan kasuwan dai da aka yi wa ta'adi kamar sun hada baki kowa sai ya cillawa farashin shi sai ya cillawa kayansa farashi kamar an sa wuta a cikin harawa abubuwa lokaci daya cikin kwanaki biyu uku komai ya canja abinda zaka saye shi 1000 yanzu sai ka saye shi 1500 kuma ka saya ne ko ka bari me ya jawo Allah ka tsare mu ka tsare mana imani ba muna so mu tattauna akan me ya jawo banda muna so mu tattauna akan mafita shi sai muka sa ina mafita ga halin da ake ciki wannan al'umman ba ita bace al'umma ta farko da Allah ya jarabce ta a duniya ba ita bace mafi girman jarrabawa yana fadawa kan annabawan Allah ya suka kare a cikin jarrabawan su in muka ce za mu dauki misalai a gurguje kafin mu shiga mu ba da hanyoyin mafita in muka haska misalai za ka ga cewa wasu sun shiga kunci amma an cire su a cikin kuncin waye cire su a cikin kuncin nan ba wani ba bane in ba Allah ba wasu sun shiga damuwa daga cikin al'umman da suka shude waye cire su a cikin wannan damuwa ba wani bane ya cire su in ba Allah ba wasu sun shiga tsadar rayuwa waye cire su a wannan yanayin tsadar rayuwa ba wani bane ya cire su in ba Allah ba shi yasa Allah ya mana umurni da mu yi mu koma mu roƙe shi shi kadai ne zai iya fitar da mu a halin da ake ciki banda shi ko ba wanda zai fitar da mu inda matsalar take ya za ka roƙe shi sannan wasu kalmomi ya kamata ka yi amfani da shi a wajen roƙon shi duk a nan matsalar take iyaye za ka roƙe shi sannan wasu kalmomi za ka yi amfani da shi a wajen roƙon shi ina ga akwai guziri da muka zo da shi ina malam Ali yake araba
wanda ya samu ya samu wanda bai samu ba sai hakuri ko ya kufa a daga hannun dama za a fara daman ka ko dama na ne to bismillah amma zaka taho ne haka malali zaka taho ne haka sai ka saki tafiya haka layi layi mun rubuto addu'o'i guda 10 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga musu stamp inde kayi su yanda ake yin su halin da ake ciki baka ciki inde kayi su yanda ake yin su halin da ake ciki baka ciki sai dai matsalar da zamu tattauna shine daman yaya zaka yi shi sannan kuma me zaka faɗa a lokacin da kake Allah ta'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard Allah ya ce a ilahun ma Allah Allah ne fa yake yin shela a cikin alqur'ani cikin suratul naml waye zai ansa kiran mai damuwa idan ya kiraye shi ya yaye masa damuwar da take damun shi kuma ya sanya ku wake wannan aikin kuma ya sanya ku khalifa jagora a bayan ƙasa shin kuna da wani abun bauta da kuke hada shi da Allah Allah ya ce qalilan ma tazakkaru in kadan ne da su iya faɗa kowa ko su hankalta dangane da abin da yake faruwa mutane sun danganta dukkan matsalolinsu akan wasu sun manta Allah ta'ala shike yayewa sun manta Allah ta'ala shike daurawa a gurguje in mun kalli kissan annabi Yusuf alaihi salam tun yana karami aka jefa shi a cikin rijiya aka jefa shi a cikin rijiya wasu suka tsince shi ana sai da bawa da kuɗi ɗan kaɗan saboda ana ga bawan ba zai amfanar ba sun tsinci annabi Yusuf a matsayin ɗan ƙarami wanda duk wanda ya saye shi ma asara ne saboda kafin ya rede shi ya kai amfani wataƙila wanda ya saya ɗin ya mutu shi yasa Allah ya ba da labarin yadda suka sai da annabi Yusuf wa bi abisamanin baksin da rahima ma'aduda da ɗan jirhamai ɗan kaɗan suka sai da shi saboda suna ga wanda ya saya ba zai amfani ba zai iya amfanuwa da shi ba sannan Allah ya ce sai muka jarabce shi aka jarabci waye annabi Yusuf aka sa shi a cikin kurkuku ya shiga kunci cikin kunci ya shiga cikin tsanani amma a ƙarshe me ya biyo baya a ƙarshe shine farin ciki farahun farajun sururun duka da farin ciki da walwala duka sai da yazo ya same shi saboda ya shiga jarrabawa kuma ya gane jarrabawan daga Allah ne Allah ta'ala sai ya bada labari yanda aka yi aka yaye masa damuwar da yake ciki in mun kalli kisan annabi Yaqub alaihi salam annabi Yaqub Allah ya jarabce shi da dan shi da yake so amma ƴan uwansa suka raba shi da wannan da bayan shekara biyu suka zo suka dauki kanin shi suka sake tafiya da shi saboda bakin ciki fa'amiya min kasratil bukha wal huzn saboda bakin ciki da damuwa yayi ta kuka har sai da idanuwansa suka makance tsabar kuka suka zanto ba abun da yake gani in ba fari ba shine Allah ya bada labari a cikin alqur'ani Allah ya ce wabyaddat aynahu min al-huzn fa huwa khazin idanun shi suka yi fari saboda kuka da damuwa da kunci da aka yi na raba shi da ƴaƴansa saboda soyuwan su zuwa gare shi bayan wannan ya faru shekaru masu yawa shi ya tabbata ɗansa Allah ya san halin da ƴaƴansa suke ciki kuma Allah ya masa ilhama ko wahayi ƴaƴansa suna raye kuma wata ran za su dawo zuwa gare shi idan ƴan uwan suka zo sai ya ce su wane suna jin raye suna raye wata ran za su zo sai su ce wannan ɗin wane kama shi na me na shekaru haka suka yi ta tafiya Allah ta'ala sai ba mu labari falamma an ja al-bashir alqahu ala wajhihi fartadda basira yayin da mai al-bashir ya zo masa
cewa fa ƴaƴanka nan fa suna raye kuma suna cikin halin lafiya ya zai ya gaskiya tabbatar da abin da yake fada shine sai ya dauki rigansa sai ya wurga masa aina a fiskan shi Allah ta'ala sai ya ce fartar da basira sai ganin shi ya dawo saboda kanshin dansa da ya ji a jikin riga sai Allah ya dawo masa da ganin shi wallahi shayir namu shine me ya gaya musu yace qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun in kana da yaqinin Allah shike yi to ka kuma zuwa gare shi kuma Allah zai maka sai dai in kana da kokonto a cikin zuciyarka to ko ka kuma zuwa ga Allah Allah ba zai maka ba ko ka kuma zuwa ga Allah Allah ta'ala ba zai maka ba in mun kalli kisan annabi Yunus alaihi salam annabi Yunus an dauke shi akan kwale-kwale sai da aka zo tsakiyar teku tsakiyar teku teku ya fara hauka yanda malam Bahaushe yake fada teku yana hauka zai yi wata igiya ya ta jujjuyawa har yayi rami da duk wata dabba da take area wannan ruwan shi yake da iko da control dinta barantana kwale-kwale barantana mutanen da suke kai anan da yaddar Allah annabi Yunus ya fada ciki da ya fada ciki sai Allah ya hukunta sai ya fada cikin kifi wannan igiyar ruwan sai ta nitsar da kifin kasa sannan kuma sai ya zanto a yanayi ne na mai yanayi ne na dare cikin kifin cikin kasar ruwan kuma a cikin dare sai Allah ya ambata sai ya kasance a cikin dufai guda uku da ya kasance a wannan yanayi saboda ya shiga wani yanayi amma da ya bude idonsa ya gan shi a cikin kifi kuma kifin ya kasar ruwa kuma kasar ruwan a cikin duhun dare fanada fi zulmat Allah ya ce sai ya yi kira a cikin wannan dufai guda uku me ya kira Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ana fama da rashin abinci ana fama da rashin kuɗi ana fama da rashin lafiya duka waɗannan ababuwa guda uku da wanda yake cikinsu zai lizimci addu'ar da annabi Yunus ya yi billahi al'azim Allah zai cire shi a cikin halin da yake ciki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin to abinda za mu tattauna yau in muka shiga darasinmu shine meye ma'anar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sannan in kana fada za ka na fada ne kawai don kana fada a'a tadabburan dole za ka fada kana tadabburi da abinda kake fada zuciyarka tana gaskata abinda take fada sannan fa Allah zai amsa maka ba za ka zo kana ambaton Allah kana wasa Allah ba zai karbi addu'arka ba ba za ka zanto kana ambaton Allah a matsayin gwaji Allah baya sauraron mai gwaji ba za ka zanto kana yi ba ko irin za a ga abin zai yi ko ba zai yi ba wannan ba za ka samu mafita a kai ba bayan ya kira Allah sai Allah ya bada labari fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham Allah ta'ala sai ya ce sai muka ansa mishi saboda ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin bil haqqi ya fadi wannan kalma yace babu abun bautawa da gaskiya sai Allah illa anta sai kai da wa yake magana da Allah yake magana yanzu ka zo kana so ka gana da ubangijin ka sallah kana sallah amma tunani shine kashi 90 a cikin sallanka ina za ka samu abin da mai sallah yake samu shi fa cewa ya yi la ilaha illa anta ka kaddara yana hakaito ga Allah a gaban shi kuma yana cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai sai waye shi Allah yace subhanaka inni kuntu minaz zalimin subhanaka tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah kenan babu wani wanda ya kamata a jinjina masa komai in ba Allah ba inni kuntu minaz zalimin lalle na kasance daga cikin azzalimai laifi fa yayi Allah ya kama shi da wannan laifi wani irin laifi yayi sai Allah ya bada labarin irin laifin da yayi a cikin alqur'ani Allah ya gaya manzon Allah wa dhannuni idh dhahaba mughabiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fushi yayi akan abinda Allah ya sa shi
yaje kaje kamar yadda annabawa suka yi su je su yi da'awa su yi da'awa su yi da'awa ka ki ganewa sai jiya ya fusata wanzu Allah in yi da'awa yi da'awa yi da'awa ba su gane ba sai dawo sai kawo me me yake kamawa mu dawo karatu mu na juma'a juma'a me yake kamawa iya mun laili in ya kira su ya kira su ya kira su suka ki sai dawo sai kai wa Allah shi yasa Allah ta'ala ya aika malaika jibril yace masa me ya ayyuhal muddaththir ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila nisbahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila sai dai ne bi aka ji Allah a wajen sallar dare bisa ga sakon da zai isa kuma bai gushe ba har bayan ran shi bai yanke qiyamul layli a rayuwarsa ba bai yanke qiyamul layli a rayuwarsa ba to kaga kenan da yaji an sa shi aiki yayi da ya jawo da abun da ya faru sai ya koma zuwa ga Allah yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sai Allah ta'ala sai karba masa Allah sai yace sai muka amsa masa sai muka kiratar da shi daga cikin bakin ciki cikin duhun dare cikin duhun kasar ruwa cikin duhun kifi Allah mai hukunci kenan sai Allah ya turo kifin sai ya fito bakin teku sai ya amo da shi duka wannan kuncin da duk wanda ya fada a tunanin mu ba zai rayu ba amma Allah ya kuya kubutar da shi Allah ya rayar da shi duk halin da muke cikin hawan abinci na talauci da za mu lizimci addu'an nan da yanda Allah ya sa kifin nan ya zo ya amar da annabi Yunus a bakin teku haka Allah zai yayi mana ba tare da mun san ta hanyar da Allah ta'ala ya yayi mana halin da muke ciki ba dan wannan aiki ne mai sauki a wajen Allah shi sai Allah ya bayyana mana fa asallahu ayati bil fatahi aw amrin min indi in za ku ma zuwa ga Allah Allah sai ya kawo wani al'amari ko wani budi daga wajen shi kamar yadda muka ba da labari dazu akan minbari wani bawan Allah sama da naira miliyan 2000 ya raba sannan yazo shi ya raba wa abinci na sama da mutum 600 a jihar Borno sama da naira miliyan 100 over 100 million thousand ya raba miliyan 100 million ya raba a cikin kwaryan Gombe kuma kashi 98% wanda suka samu bai san su bai da alaka da su sama da mutum 600 ya raba wa abinci sama da mutum 600 unguwanni unguwanni sai dai a kira ka a ce gashi kai addu'a sai ka matsa ma ka tambaya wa ba ka sai a ce wani ne baya ka mishi addu'a kaga wannan al'amari ne daga Allah komawa zuwa ga Allah sai Allah ya kawo wani yanzu wanda suka fi shi kudi a jihar Borno suna da yawa wata kansu gaskiya za su cinye mana lokaci bari mu tafi kan abin da muka raba a hannun mutane saboda mu ga menene za mu amfana da shi a gurguje na farko kafin mu tafi kan addu'a abin da yake gaba na shine man ana akhahu a'anahu Allah man ana akhahu a'anahu Allah wanda ya taimaki dan uwansa to Allah zai taimake shi man a'ana akhahu a'anahu Allah yanzu muka ba da misali ka dafa abinci kwano daya daidai cin mutum daya ka fito da shi ka ciyar da shi don Allah kuma ka nemi yardar Allah a cikin abun da kai inda ake samun matsala kenan ina ciyarwa da to don wa ka ciyar idan ka kawo abincin ya ci ka yi mishi don Allah ka ga bai san ka ba baka san shi ba wucewa zo yi kar ma ka tsaya kofar gidanka ka koma ta wani gefe ka bashi ya ci kar ka jira ya maka godiya la nuridu minkum jazaa'an wala shukura ka ce ya gode wa Allah ya tashi tafi ka jira kai ku abin da zai biyo baya dangane da abin da kai na farko shine duk wanda ya taimaki dan uwansa Allah ta'ala zai taimake shi wannan kuma sunnar Allah ce wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abd fi auni akhihi Allah yana taimakon bawa matukar bawa ya kasance yana taimakon dan uwan shi ayyi man a'ana fa huwa anahu Allah duk wanda ya taimaki dan uwansa
to fa Allah ta'ala zai taimake shi wa man kana sa'iyan fi qada'i hajati akhi wanne zanto mai kai komo a wajen bukatun dan uwan shi ina da damuwa to ka ce maka mini abun hawa za mu je asibiti ce maka min ka tura min abun hawa zo ka raka ni waje kaza ina da bukata kaza in ka taimake shi to kai tawassuli da wannan aikin da kai kai addu'a ka nemi Allah ya karba maka kar kai irin wannan aikin kai shiru a'a kai tawassuli da irin aiki ya ake tawassuli shine ka dogara da aikin ka ce ya Allah wannan aikin da nayi don kai ne ya Allah ka dami bukata na kuma bukatar ka za ta biya da izinin Allah madaukakin sarki duk wanda ya kasance hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi yace man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya nafasa Allahu an qurbatan min qurabi yawm al-qiyamah duk wanda yayewa mu'mini damuwa daga cikin damuwar duniya wallahi wani damuwar sa ruwan sha wani taimaka min da fiye wata ina jin ishi dauki fiye wata daya ka bashi ka taimake shi wannan fiye watan da ka bashi kai tawassuli da shi ka nemi Allah ya taimake ka a cikin al'amuranka malamai suka ce ba sai kai tawassuli ba kai don Allah kuma ka nemi lada a wajen Allah shine manzo Allah ya ce nafasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yawm al-qiyama Allah ta'ala zai yaye mishi damuwa daga cikin damuwar shi na tashi al-qiyama tambaya anan waye ci riba me shan fiye wata ko wanda ya sai fiye wata na wanda ya sai fiye wata kenan shi ya ci riba ba wanda ya sha fiye wata ba manzo Allah ya ce wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wanda ya sauƙaƙe ma wani abin da yake da tsanani a kan shi ina yan kasuwa wanda suka dawo wanda suka hauhawar da farashi cikin kwana biyu uku asara da aka maka da yan zanga zanga suka maka kai hakuri kamar yadda al'amarinka zuwa ga Allah wala taziru wazratu wizra ukra shi wanda zanga zanga ya saci abincinka ba shi yake sayan kayanka ba shi ba da kudin sayan kayan da yasa ya je lalata kayanka wanda yake da halin saya da kake mai da kushinka kan shi to ba ka sauƙaƙa masa ba kuma ka jira kada Allah ya kuntata maka ka jira kada Allah ya kuntata maka ka rufa masa asiri a duniya da lahira amma in ka gani ka mishi nasiha ka masa fada ka kuma kiraye shi zuwa ga hanyar gaskiya ka kuma nusantar da shi ga barin aikata wannan munanan ayyuka wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akihi Allah yana taimakon bawa matukar bawa yana taimakon dan uwan shi duk abin da zaka iya taimaka wani kai iya kokarin ka garcewa ka taimaka masa domin kai ma ka nemi taimako a wajen Allah na biyu shine al-iktharu min qawli Allahu Allahu rabbi la ushrika bihi shay'a shine ina ga addu'a na farko ko a hannayen mutane to za a bude za mu karanta shi mu karanta bismillahir rahmanir rahim Allah Allahu rabbi Allah Allahu rabbi Allah la ushriku bihi shay'a la ushriku bihi shay'a masha Allah wannan hadisin na na Aisha Allah ya kara mata yadda cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace idza asaba ahadakum ghammun aw karbun falyaqul Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada ka kashari sunna na Aisha Allah kara mata yadda manzo Allah yace idan dayan ku wani bakin ciki ko kuncin rayuwa ya same shi yanzu ana halin kunci ko ba halin kunci ana halin kunci manzo Allah ne fa yace falyaqul to yace Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a inda muke magana ina matsalar take shine me kake hakaitowa a cikin zuciyarka bari mu ji fassararta Allah ismul jalal ko
shine Allah wanda ba wani mai irin sunan duk har cikin duniya ba mai irin sunan ba kuma wanda ka taba ji an kira shi da irin wannan sunan kuma ba wani wanda ya dace da wannan sunan sai shi kuma sai ka ce Allahu Rabbi kuma shine ubangijinka menene Rabbi ubangiji shine wanda yake renonka yake kula da cinka da shanka da tafiyanka da lafiyanka da rashin lafiyanka da fadinka da tashinka da akonka da babunka da samunka da rashinka duka ka tattara ka mai da shi ga waye ka mai da shi ga Allah sai ka ce la ushriku bihi shay'a bana hada komai da shi Allah madaukakin sarki wannan abin da kake fada kana tabbatar wa zuciyarka wanda ko ya cancanta a dogara da shi ka dogara da shi ومن يتوكل على الله ومن يتوكل على الله ومن يتوكل على الله فهو حسبه كتي الله الله ربي لا اشرك به شيئا الله الله كيني اوبنجينا بانا هدا كده كومي كي كدايني باب وند يكي كولا دا الامرانا باب وند يكي كولا دا سامونا دا رشينا ba wanda yake kula da lafiya na da rashin lafiya na ba wanda yake kula da harkokin na in ba kai ba ka dogara ga waye ka dogara ga Allah manzo Allah ya ce duk wanda ya lizimci wannan lazimi duk abin da yake kunci a rayuwa ka samu 500 wanda da sami kudi ce ba nan ka 500 ne waye ka samu kudi na waye ka samu kudi a ka fita kasuwa ka samu 2000 ka dawo kaga mu da rashin lafiya a gidanka dan kai cinye 2000 ne wannan kuma ya fita ya samu 500 da ya dawo da 500 din kuma iya kudin cefanen shi ne na safi 500 waye fi samu kudi mai 2000 waye kuma ni biyan bukata mai 500 mai 2000 din nan fa maganin zai cinye 2000 ne kuma za a waye gari a ba kudin cefanen 500 ina za a samu 500 ne ai na za a samu wata sai an ci bashi to Allah ka dare mu da bashi to ba wai ka tara kudi a wani ya tara kudin amma damuwar kudin ya fi karfin shi damuwar kudin ya fi karfin shi mafi yawa nan magidanta ne kowa ya sani in ya koma gida in aka gashi yanzu mata kamar an ƙara ingiza su kana shigowa za ta karanta maka za a bude shafin babu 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 kuma kai aljihun ga ba karuwa yayi ba o saniyar tadar bata ciciyawa ba ina fita ciciyawa za a samu nan da za a taza to bata ciciyawa ba iya wannan dusar take ci na kullun ciyawan bai fito ba za a samu karin nono ba za a samu karin nono ba to Allah ka fito da ciyawa wannan saniyar ta ciciyawa mai yawa abinda muke magana akai shine ka dinga hakaito abinda kake fada kuma kana barin shi ga Allah Allah Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a Allah Allah kai ne ubangijina bana hada ka da komai ya Allah kenan ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah da damuwa ta tinkare ka Allah zai kawar maka da damuwa ihfazullaha yahfazuka ta'arraf ila Allah fi raka'i ya'rifka fi shidda kana fiskantar damuwar Allah zai yaye maka Allah ka warware mana al'amuran baki daya na biyu al-iktisar min qawli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wannan addu'a addu'a ce da muka gama fadan kissar ta yanzu ba za mu dauki lokaci akan ta ba ta annabi waye ta annabi yunus kaga irin wahalan da ya sha cikin kifi cikin duhun kogi kasa sannan cikin duhun dare amma da yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah sai ya dago kifin daga kasar ruwa da kwalkwalan ya ji fa al'amarin Allah na bashi mamaki nace me abun mamaki a cikin al'amarin Allah yace wallahi bai taba samun kyautan kudi a rayuwar shi kyautar kudi a rayuwar shi da take 70,000 ba bai ci aba a rayuwar shi amma ran da aka yi mahaifiyar shi asibiti
aka masa bil aka masa bil aka masa bil yace akwai wani kawun shi kanin mama sani yana da hali amma marauci ne ba sa iya tinkaran shi saboda baya bayarwa ba sa iya kuma neman ya taimaka musu amma ranan kawai sai gashi a cikin asibiti yana zuwa yace ina addan shi aka ce ga taran ga inda take ci yace a bashi rufitai a bashi bil duk abin da aka kashe a gaya masa ya fita ya tafi ya dawo ya ce wannan nata yace ga ATM din zaga fi din shi duk abin da ake so ai ai shi kuma dan sai shiga jarabawa yace jarabawan da ya shiga sai ɗan uwan suka ce ka je ka ciro ka saya mana abinci kaga rashin amana zai shigo ciki yace wajiyarsa sai Allah ya tsaya mishi da zai dauki kudin ya sayo ya dauka kanshi zunubi kuma wallahi Allah sai ya bar shi bai taratuhu wa shirkahu sai Allah bar shi da dabarar shi yace to ciwaciwan kai fitar da kai babu yawa matsalan da ake ciki kene yanzu ana ga ciwaciwa tana ci ko wallahi ba ta ci wallahi ciwaciwa ba ya ci ka dogara da Allah shi da Allah ko wallahi zai iya maka wallahi zai iya maka aka ce yunwa ne yace to a so abinci a kawo mata to shi abu da ke shi mamaki shine bai taba tunanin kaninta zai iya mata wannan hidima ba da sunan misalai da yawa mutum zai kai dan asibiti bai da kuɗi amma ya dogara ga Allah sai ya je a ce an yi wa dan allura ya ce fa amma zan kawo a shi ma kawai bari ma ko wani yana gefe ya ce ya biya maka ko shi wanda ya turjume din ya ce ba damuwa an yafe maka ba adali ba dabara bane kana da patient ka bar shi a gida ba dabara bane dauke shi kawo shi asibiti ga yawo mai asibitin ba ni da kuɗi ka ce cire na samu zan kawo kuma in ka samu ne ga kawo kuma Allah zai baka Allah ya samu manya lafiya to wannan addu'a za mu karanta ta duk da mun san ta za mu karanta ta a gurguje sai mu karanta ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin a sake a sake a sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas yace ala ukbirukum bi shay'in idza nazala bi rajulin minkum kharbun aw bala'un min amri ad-dunya da'a bihi fa faraja anhu shi sai aka kira ta du'a'u zinnun addu'a ta ma'aboci kifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba zan ba ku labarin wani abu ba idan dayan ku bakin ciki ya same shi ko wani bala'i ya auku mishi daga cikin al'amarin duniya da abihi to yayi addu'a da wannan addu'a fa faraja anhu Allah zai yaye mishi shine manzo Allah ya ce me la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin mun fassara ta dazu babu abun bautawa da gaskiya sai kai tsarkiya tabbata a gare ka lalle ni na kasance a cikin az-zalimin Allah samu wannan lafiya na hudu al-iktisaru min qawli hasbunallahu wa ni'mal wakeel wannan Allah ya bamu labarin a cikin al-Qur'ani Allah ya ce menene allazina qala lahumun nas innan nas allazina qala lahumun nas innan nas qad jama'u lakum sai suka ce musu ne fakshawhum fakshawhum sai Allah ya ce me fazadahum imana me suka dinga cewa faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel sai Allah ya ce me fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim kafirun quraishawa qad jama'u lakum sun yi rundunan yaki da makamai irin farfagannan yaki a ce kai suna da egwa egwa suna da tankuna suna da AK-49 suna da kaza kaza suna da grenade a tafadan farfaganda sun tara mizan za su harbo muku za su hada ka duka Najeriya
sai ɗan Najeriya su ji tsoro ko a'a sabon manzon Allah ba abun da ya musu sai Allah ya ce fazadahum imana sai ƙara musu imani sun faɗa ne kuma suka ce fakshahum ku ji tsoron su su sun yadda cewa aikin Allah suke kuma in aikin Allah kake yi Allah ne yake taimakonka fazadahum imana sai ƙara musu imani faqalu yuwa in ya ga dama ko kowa bambo zai zo kofar gidan shi awa 24 kullum in za a ji shiruwa sai an ji shiruwa hasbunallah suka ce Allah ya iya mana wa ni'mal wakil madalla da abun dogaronka shine Allah shikenan kana da wata bukata ba ka da wata bukata to ka fito ba ka da ko sisi kana tunanin za ka fita nema za ka samu ko ba za ka samu baka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah ya iya mini ko ba kasuwa ta ba tunda na fito Allah zai kawo mini kuma wallahi Allah zai kawo maka sai dai in ba ka kudurta a cikin zuciyarka ba in ko ka kudurta Allah zai kawo maka shi sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah sun bi yardar Allah sai Allah ya bude musu wata ni'ima daga gare shi da wata falala abinda ake tunanin zai same su za a ci su da yaki ba wanda ya ci galaba a kansu sai Allah ya ba su galaba a kan abokan gaba saboda sun yarda da Allah wallahu zu fadlul azim saboda shi Allah ma aboki falala ne mai girma in an koma zuwa ga Allah za a samu abinda ake nema mu sake karanta ta sai mu shiga gaba na biyar hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil حسبنا الله ونعم الوكيل كرن تاموجي أساكي أساكي حسبنا الله ألا يهدي يمنا ونعم الوكيل ما دل لا دابون دغروشين الله قبع نبيار الاكثار من قولي لا حول ولا قوة إلا بالله wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari shine waye Abdullah ibn Qais al-Qais ibn Sa'd ya kawo ɗansa Abdullah wajen manzon Allah yace ya manzon Allah ga wannan ɗana ne kamar yanda aka kawo Anas haka aka kawo shi ya dinga ma hidima yayi maka hidima ya maka hidima duk abin da kake so ka kasance tare da shi sai ya kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana iya tafiya manzon Allah yana tafiya da shi Abu Musa al-Ash'ari shi Abdullahi kenan sai suka ga mu da baban shi shi ko iya tafiya tare da manzon Allah da baban ya addu'a ya yi sallah sai manzon Allah ya taba kafan shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna bana kalmar ala halla bana nuna maka hanyar wata taska daga taskokin aljanna ba al'amarin abinci yayi wahala al'amarin nema baya yiwa al'amarin farashin abinci tashi hauhawa yake yi ba na gaya maka abinda za ka samu sauƙinsa ya ba na gaya maka abinda za ka riƙe idan sayen ya zo za ka samu abin saya ba na gaya maka abinda za ka samu kwanciyar hankali in ka tashi Allah ya yi maka ba ya ce bala ya rasulallah a gaya mini ya manzon Allah sai manzon Allah ya ce la haula wa la quwwata illa billah in ka tashi kawai ka tafi dan wannan kalma darasi muna muka ce za mu mai ma'anarta kuma ya za ka faɗe ta wani yana faɗan la haula wala quwwata illa billah amma bai san ma'anar kalmar la haula wala quwwata illa billah ba la haula ba wani dabara ba girman shagona ba ne ba yawan kayan shagona ba ne ba mota ta ba ce in ni direba ne ba yawan man mota na ba ne ba sabbin tayuna ba ne
ba sabon inji bane, in ni dan acaba ne, ba na yi full tank bane, ba wai sabon boxer bane, in ni dan nafe ne, ba sabon nafe bane, ba don kidan da yasa bane, la haula ba wata dabara, ya fito kai kawai dai ne ba, amma ba dan yana da shago bane zai samu. Nawa suke bude shago a kasuwa har a tashi ba sai da koda abu kwaya ɗe ba la ta'uddu wala tusa ba su girguma nawa ne suke fita office a zo wata ya kuma kwana 50 da wani abu babu su akwai wanda na sani yana aiki a firar gamma yanzu watan shi ya kai kwana 400 da wani abu ya fi shekara ba a biya shi ba har yanzu lissafin kwanaki yake ina jira wai za a biya shi wani zai cewa kai wata hudu uku ba a biya shi ba ka karanta la haula ba dabarar ta bane ka karanta la haula wani an biya shi arias din shi an zo an rike ya rasa waye rike sai lizin toy malami yace ga addu'a nan ka ce ka tayi la haula wala quwwata illa billah yace a aka dauka Allah ka karanta min yace a ni ba dan karanta maka ba ka je ka ta karanta ta yace to me zai karanta ta yace bari ka ji ma'anarta rashin sanin ma'anarta shi sa kake fada Allah ba ya karba la haula ba wata dabara ai haƙina ne ya buya ba ni da dabarar da zan yi in je barantana in ba da cin hanci a damin da shi babu wannan dabarar wala quwwata ba wani mai karfi da zan je in ce wani ka sa abin haƙina babu shi ban dogara da kowa ba sai Allah illa billah face ni Allah la haula ba wata dabara wala quwwata ba wani karfi illa billah face ni Allah wallahi kowa ya danne maka haƙinka sai Allah ya sa ya daga maka haƙinka amma a ce je ka kama kafan wani kama kafan wani ka bata ba wai kar ka ga wani bane in yana da iko da shi ga ya masa amma lizimtila haula wala quwwata illa billah babu dabara babu karfi in ba na Allah ba ina kana tunanin yana sama da shi zai sa shi dole to sai Allah ya ga dama kana tunanin sirkin shi ne sai Allah ya ga dama anan jihar Gombe wasu sun je sun yi irin ba su koyan aikin likitanci sun je hospital za su ɗauki aikin shekara sai ogasu ta zo tana zuwa sai ta samu ba sa ne sai ta rubuta wallahi sai sun maimaita shekara kuma watan ƙarshe da su gaba aka yi bin duniya hatta shugaban wajen sai da ya roƙe ta ta ce wallahi sai sun maimaita shekara da aka je aka samu mijinta ana zuwa ya ce ku yi shiru tana da taurin kai wallahi ko ya za ku yi barati ba don aka kar ma ku haɗa ku kawai barati ba me yasa na kawo muku wannan misali tsarinta ya yi daidai saboda haƙƙi ne amana ne kuma dole kowa ya bi amana in za a ci gaba da bin haka shi sa al'amari yake lalacewa yanzu za ka je asibiti ka nemi likita a ce maka babu a kira shi kafin ya zo aiki sai dai in ka je private kana zuwa babban likitan da ya fi kowane girma a private ka ce shi kake son gani za a gina maka shi saboda me kuɗinka jarinka amma asibitin gwamnati an kira shi sai ya kira wani jiniyan shi sai ya ce ya je amma kana zuwa private din shi nawa ne bude folla 5,000 ka ce ka bayar ganin likita 3,000 ka ce ka bayar ina likitan wani ne a kira min wani kuma ana kiran shi zai zo shi ciwon nan da lizimtar la haula wala quwwata illa billah ya ce yi in Allah ya ga dama kar ya zo na wasa darasi sai ya sa ta sauko saboda Allah ne kadai ke jujjuya zukatan mutane shi kadai ne shi sa manzo yake cewa ya muqalliban qulub sabbit qalbi ala ta'atik shi kadai ne wani malamin mu yake gaya mana lokacin da yake second degree din shi ya kai thesis nashi project din shi thesis da kai sabar zan yakan laya kalla ya gama fa sun yi shekara suna aiki tare ya kalla ya ce wannan aikin bai ba ya wurge shi da shi ya ce wannan aikin banza kai ci sai ka saki ya dawo ya ce wani ciwon kai hajijiya a hawan jini ne a in ma hawan biwa ne a homish da ya dawo zauna ya ce ya kasa cin abinci tun karfe 10 suka yi har dare bai ci abinci ba bai san ma ta ina za a fara ba saboda bai wuce tsora kwana uku ba external supervisor ya zo shi sai wani abokin shi ya ce
wanda muke da Allah yace har da ya fadi haka hankalin shi bai dawo kan Allah ba yace mu da muke da Allah yace kawai mu tashi mu ga ya Allah yace dai kawai ya kwanta bai ci abinci ba dare yayi suka tashi suka yi alwala suka yi nafila yace suka lizimci la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah har aka kira alfijr aka kira kiran sallah suka yi sallah suka dawo karfe 8 abokin yace ka kai mishi yace mu yace wallahi bana wunji ka kai mishi kawai yana zuwa ya kai mishi ya bude yace haba yanzu kai aiki yace be sallah mutun da ya fashe da dariya ba to kace aje a balle aiki bai yi ba aje a sake kuma a kawo baka the same aikin banda Allah wa zai manna abu shi ke tuttuye zukatan dan adam ina taurin kai ne da jiji da kai sai Allah ya ce to ka zo mai laushi ka karba in Allah ya ce kun akwai wanda yake ya ce ba zai bane sai kunu alawarin Allah kenan yace wallahi sai na fashi da dariya yanzu kai aiki yayi kyau kuma bai taba tunanin ya yoshi aka je aka saki aiki akai printing akai binding daga goman jiya zuwa safiyar yau duk aiki yayi kyau haka yayi ba masa yayi komai external supervisor da yazo shi yake kare shi a wajen external supervisor banda Allah wa zai baka wannan abu babu shi abokin ya yadda Allah ne yace mutafadil la haula ba dabara wala quwwata ba wani karfi illa billah dan lokacin ko vice chancellor ne yace wa wannan malami professor ne ka karbi aiki wa ne yace ba zai karawa ba duk duniya ba wanda zai sashi dole sai waye sai Allah sai kuma Allah ya sashi dole to mu lizimci wannan insha Allah za mu samu sauki a cikin rayuwa mu mai tashi sau uku sai mu tafi gaba ta gaba la haula wala quwwata illa billah a sake a sake kaga ba wani dabara ba wani karfi sai na waye sai na Allah zaka fita kasuwa ka ta la haula wala quwwata illa billah shawun ka a cike yake da kaya amma ba kaya bane zai sai da kanshi wa zai sai da kaya Allah ne zai sai da kaya ba wani dabara ba wani karfi ba yawan kaya bane ba yawan jari bane Allah shi yake sa ka yi kasuwa sai ka tuma dai Allah yadda zaka samu sauki a cikin kasuwanka amma in kasuwa ku ji tsoron Allah ku rangunta wa bayin Allah gaba na shida al ikzaru min al istighfar yawan yin istighfar wannan ka bara mu dauki lokaci akai ba saboda kowa ya sani Allah ta'ala ya ba mu labari cikin suratu nuh Allah ya ce mai fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Allah ya ce mai يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا أغني نموتين يلزم تكست دفاعي كوي فقط شيء أستغفر الله شكرا أستغفر الله إنا نيما كافر الله منين كافر شيني أبن دكي أبايا Allah ya yafe maka shine gafara tuba kuma ka daina aikata abinda kake aikatawa kai wa Allah alƙawarin ka daina shine ka tuba gafara kuma wanda kai a bayan ai suna nan ko an yafe ne na baka bashin 1000 ka zo na ƙara maka bashin 1000 da ka zo nace daga yanzu ba zan ƙara baka bashi ba to wancan bashin na bayan me nake nufi na yafe ne ban yafe ba suna nan suna nan ban yafe ba dan ka tuba ka dina aikata zunubai zunuban da kai a baya suna nan sai ka nemi Allah ya goge maka su sai Allah ya goge maka su to neman Allah ya goge maka shine astaghfirullah ina neman gafaran Allah Allah ya goge mini neman wannan gafaran duk abun da kake nema in Allah ya goge maka zunubanka Allah zai baka Allah ya ce sai in ba su ruwa daga sama ruwa mai yawa sannan in ba su dukiya in ba su ƴaƴa in sa gonakansu su yi kyau in sa rijiyoyinsu su ci gaba da bulbulo da ruwa su yi rayuwa mai daɗi su yi rayuwa a cikin me a cikin ni'ima Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim sun nemi addu'a
cewa in gaskiya manzon Allah yake Allah ya saukar musu da ruwan du'a din Allah ya ci a sukuntar da hankalin su madama kana cikin su baran yi musu azaba ba wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun Allah ko ba zai yi wa al'umma azaba ba wa hum yastaghfirun alhali su suna neman gafara to yanzu hauhawan farashi da fama da ake ba uku ba wani ba a istighfari a ansa wani ba a istighfari to ba a yin istighfari daidai shi yasa ake shan wannan uku ba wani zai ci baka bar istighfari dari astaghfirullah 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 me yake jirgawa dari bai damu ne haka yace abin da yake faɗa ba astaghfirullah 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 dari chicken ai wallahi ina istighfari so dari to ƙarya mutun yake bai ba astaghfirullah ina neman Allah ya gafarta mini tadabburan kana faɗa kana hakaito abin da kake faɗa in ko kai haka Allah zai gafarta maka mu karanta astaghfirullah أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أكرمت أمجي أستغفر الله نعم أستغفر الله نعم نعم ما شاء الله أستغفر الله إلى نيمن غفر الله كنا أبونا كي أبايا الله يقول يبكى كما كنا حكيتو abunda Allah ya fada in ka nemi gafaran to ka sa ranka Allah zai azurta ka in ka nemi gafaran ka sa ranka Allah zai yassare maka in ka nemi gafaran ka sa ranka Allah zai buɗa maka in ka nemi gafaran ka sa ranka Allah zai saka a gidan aljanna Allah ya shigar da mu aljanna shi yasa Musa sallam hadisi Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yace wallahi inni la astaghfirullah وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة سبدا سو 70 يتي والله إناني من غفر دتوبة أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه مكرن تاكو تنبا مكرن من يتبون با أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه kana hakaito ina neman gafarar Allah kuma ina tuba zuwa gare shi kuma kana kwadayin Allah ya baka arziki ya baka lafiya ya cire maka damuwa billahi alazim in ka dawoma kai Allah zai cire maka damuwa kuma zai baka arziki kuma zai biya maka bukatarka karka kirga dari a'a astaghfirullah wa atubu ilai astaghfirullah wa atubu ilai أستغفر الله هكذا كدين دي كان أي كان هكيتو لا قمو تنجينا تفيا ولا تذبيه جن تربين كو يكي شيد ترى ما يكي ني يكي جا كان تذبيه إني سيئة شيئة بيكا كي يتي استغفاري مانا إنك تمش أي وان دي استغفاري إنك دي أجا يشو ومفا بقى يوى الله أمبتو أتكي زوجيا وانا فكرة تنشي دني an mato a zuce ba karatun shedan ne shi yasa manzo Allah ya ce karka zauna kai shi shedan zai zo maka sai ga mutum yayi shiru a zuciyar shi ya ce to waye halicci bishiya ya ce to waye halicci kasar to waye halicci sama ha to waye ke cikin sama to waye halicci mala'iku in Allah ne to waye halicci Allah la hawla wala quwwata illa billah wannan karatu me kenan karatu zuciya karatu shedan kenan manzo Allah ya ce ta'awuz billah ka nemi darin Allah ka ce a'udhu billah ka nemi darin shedan ka ce a'udhu billah daga nan kuma zai gudu shi sai ya dauki ya shiru me kake yi wa ina tasbih ina lazumi bakin fa ya shiru wasu har sallah fa za ka ga suna sallah ko sun yi kabbara sun yi shaka yanzu ina zaunin nan kuna kallo na? Kuna kallo na? Kun san me zuciya take gani? In gaya muku? Ga ni ina dawaki. Ina kewaye me? Ina kewaye Ka'aba.
gari na iso makama Ibrahim ina ri ina na amma zuciyar tana ina inda ka dawo sai bar duniya kawai gani a cikin gidan aljanna gani ina ganin bishiyoyi gani ina ganin gilmanu ƙananan yara wanda ya kawo filin ɗin koyi gashi ya ajiye maganar me maganar zuciya ba a ambaton Allah a zuciya subhanallah sarki ya tabbata ga Allah kana fara a baki kana hakaitowa a cikin zuciyarka a gabakinka yana mori kunnen kai na ji ko wani bai ji ba kai kunnen ka ji shi ne kana yi wa Allah tazbi shi ya sa kaga mutum ya sallah ya yi haka bakin baya mori wallahi ba sallah yake yi ba ba sallah yake yi ba irin shi ne manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli saboda ita sallah za ta aqwal wa af'al tana da zantuka tana da ayyuka in bakin ka baya motsi ba sallah kake yi ba dole sai bakin ka yayi motsi kuma dole sai ka furta abinda kake furtawa to da haka ba a ambaton Allah a cikin zuciya duk wannan zikirai da muka yi za ka yi su a fili guda goma ne mun tsaya kan na shida kuma lokaci ya yi da yardar Allah a nan za mu tsaya wa'annan sauran guda shidan da aka yi sauran guda hudu kowa ya lizimce su ya je ta bibiyan su tunda an ba da takna a za mu ci gaba da karatun mu ya ce wai wani sati a ƙarisa gwamna mu ci gaba da karatun mu ko a ƙarisa a ƙarisa to Allah kai mu Malam Yusuf za mu tashi kan na bakwai na shida ne al-istighfaru min al-istighfar za mu tashi kan na bakwai la ilaha illallah al-azim al-halim la ilaha illallah rabbul arsh al-azim la ilaha illallah rabbus samawati wa'annan sauran guda hudu suna da tsawo amma ka daure ka haddace in kana tafiya ka dinga yin su wallahi za a samu natija wani ya ce kaga wa'annan addu'o'i ya ce la haula ya haddace a bakin mahaifin shi in za su tafi kasuwa daga gida har su je kasuwa in yana da ku ce Allahu akbar ko ya ce la ilaha illallah ko ya ce la haula wa la quwwata illa billah baya shiru su yake ta fada kuma in yaje kasuwa baya dawa empty ka gwada kai dan kasuwa ina kana zuwa empty ka dawo empty ka gwada gobe ka fada bil haqqi tadabburan la haula wa la quwwata illa billah har kai saka kasuwa in ka shiga kasuwa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كزو قوله كتي بسم الله كبر شابنك كاي شارا كزونا كتي غبا لا حول ولا قوه الا بالله كجرا هذا ابون ده الله زي الله كسانيا منا البركه ا cikin rayuwar Allah ka yalwata mana arzikin halin da ake ciki Allah ka kawo mana dauki to to yayi ya nemi a ga mishi addu'a da zai amma ya boye to ai ba a boye wai wai yana da wani abu ne abun ya kusa yayi kwata kusa fashewa ne to cewa yayi assalamu alaikum ina yi wa malam barka da juma'a tare da fatan alkhairi Allah ya sa haka amin malam ni dai ina da bukatar addu'a ne da akwai abunda na sa a gaba na alkhairi domin an kusa fara abu Allah ya sa a fara da mu amin kuma wani abu ne zan dinga yi domin ni ma in shiga cikin wanda za a yi kwata kusa fashewa ne to iya addu'o'in da muka yi nan wanne ya kamata ya dauka ku ba mu ansa ita ya kamata?
ita ya kamata a kuji ba abin da ya fada ba ita ya kamata ita ya kamata Allah Allah la ushriku bihi shay'a shi zai lijimta kun ga ya boye mana mu ba mu san me bane in ma za ta fashe ne ba ya rage dashi ya mai da lamarin shi ga Allah za mu zo mu ji a gaba yanda sahabbai suke yi yanda Allah yake musu wani sati Allah kai mu lafiya koko ya lijimci istighfari astaghfirullah wa atubu ilayhi tunda Allah ya ce min yusilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ilzimceta to kadeji Allah sa in alkhairi ne Allah sa ka samu wani yace in ba alkhairi bane ma Allah ya ba shi to ba ma fata Allah ya baka in ba alkhairi bane to yace akramakallahu ina bada shawara duk wanda ya samu wannan takaddar yayi laminating dinta ya adana ta wannan shawari ne mai kyau to wanda ya buga takaddar yana tawassuli Allah biya masa bukatun shi Allah yayi masa damuwar sa Allah buga sa masa arziki shi wani bawan Allah ne ya buga yace araba fi sabilillahi sai mu ce masa jazakumullahu khaira Allah saka mishi da alkai lalle wannan ya bani shawari takarda ce mai tsada a adana ta irin wannan takardu su ake so ayi wa yara wasiya ka dauki danka danka dan shekara 7 ko 10 ka ce zo zauna barin koya maka abinda ba a koya muku a islamiyan ku ka ce Allah Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a in ya koya kace kullun kai sujjada in kace subhana rabbiyal a'la sau biyar ko sau bakwai ka faɗi wannan addu'ar sau bakwai ka taimake shi ko baka taimake shi ba haka hadisi ya bayyana mana manzo Allah ya dauki yaro aka Abu Hawa yace ya gulam inni uallibu kalimatin idan ga ya masa kalmomi masu tsada to wannan da ya bada shawari watakila ya fahimci rubutun yana da tsada ne saboda nassoshi ne daga Qur'ani da hadisan manzon Allah to in kana da inda zaka adana ka adana shi adanawa sosai saboda zai amfani nan da shekara 100 in ka ajiye wasu za su amfana da shi to Allah ya amfanar da mu baki daya abinda muka faɗa daidai Allah ba mu iko aiki da shi abinda muka yi kuskure matsayin mu na ɗan adam Allah ya fi mana wannan hali da ƙasa take ciki Allah ya kawo mana dauki shugabannin mu Allah ka musu albarka ba ku ci ayyuka wato in muka dine musu ba dinan kanmu zai dawo sai mu ci Allah musu albarka albarka sai dawo ina sai dawo kanmu shugabannin mu Allah ya musu albarka Allah ya shirye su Allah ya bude zukatansu akan daidai Allah ya daura hannayensu akan daidai Allah ya kame hannayensu akan kuskure duk abin da yake ba alkhairi ba Allah ya kawar da zukatansu akai abin da yake kuma alkhairi Allah ya tabbatar da su akai dukkanin mu muna da damuwoyi da bukatu Allah ya yi mana damuwoyin mu Allah biya mana bukatun mu marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya masu juna biyu Allah sauke su lafiya masu damuwoyi Allah ya yi musu damuwoyin su wanda ya asasa wannan waje Allah ya kara wa rayuwar su albarka mu da aka ba mu jagoranci Allah bara mu iya ba Allah ka iya mana hasbunallahu wa ni'mal wakeel اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين